Wutar da ke cikin shafuka. A cikin wani ƙauye mai nisa wanda yake tsakanin duwatsu da filaye, akwai wani yaro mai suna Tarik. Tufafinsa sun tsufa, takalmansa sun ɓule. Gidansu kuwa ƙaramin ɗaki ne na laka wanda babu wutar lantarki. Amma a cikin zuciyarsa akwai ƙwarin gwiwa da kishin sani wanda ya fi kowace dukiya. Kullum yana wucewa gaban ɗan ƙaramin ɗakin karatu na ƙauyen. Tsohon gini ne da ƙura ta lulluɓe shi, wanda mutane ke wucewa ba tare da kulawa da shi ba. Amma idan ya tsaya ya kalli tagarsa, yana ganin tarin littattafai da hasken rana ke haskawa, sai zuciyarsa ta ce, wata rana waɗannan littattafai za su zama nawa. Wata rana tsohon mai ɗakin karatun, dattijo ne mai murmushi da ido mai taushi, ya lura da shi, sai ya ce masa da murya mai nutsuwa, koyon karatu kamar kunna wuta ne, in ji Victor Hugo. Wannan magana ta shiga cikin zuciyar Tarik kamar wuta. Tun daga wannan rana yaron ya fara share ɗakin karatun domin a bar shi ya zauna ya yi karatu a ciki. Duk shafin da ya buɗe, sabuwar ƙofa yake buɗewa a rayuwarsa. Ya karanta labarai na sarakuna, masana da marasa galihu masu mafarki. Hankalinsa ya faɗaɗa fiye da ƙauyensu, fiye da talaucinsa. Kullum dattijon yana faɗa masa, karatu ga hankali, kamar yadda motsa jiki yake ga jiki, da addu'a kuma ga rai. Muna zama kamar littattafan da muke karantawa, in ji Matthew Kelly. Shekaru suka ja, yaron da yake share ɗakin karatu yau ya zama babban mutum mai gina sabuwar maktaba. Babba, kyakkyawa, kuma kyauta ga kowa. Yara da ba su taɓa ganin littafi ba yanzu suna da nasu. A bikin buɗe maktabar, Tarik ya tsaya a gaban jama'a da hawaye a cikin idonsa yana cewa, mutumin da bai karanta ba bai fi wanda baya iya karatu komai ba, in ji Mark Twain. Karatu shine ‘yanci da ke kaiwa ga dukkan sauran ‘yance-‘yance, in ji John Acuff. Karatu yana da muhimmanci ga duk wanda ke son tashi sama da na yau da kullum, in ji Jim Rohn. Ya yi shiru, ya kalli yaran da ke dariya da littattafai a hannunsu, sannan ya ce da murmushi, ni ma da ɗaya daga cikinku nake. Banda kuɗi, banda iko, amma na samu kalmomi, kuma kalmomi sun kunna min haske. Wannan shine Tsorayi Voice of Wisdom, yana yaɗa hikima ta hanyar murya.